fulawar kokorish ku ce fulawar. Assalamu alaikum mutanen Kamaru. Assalamu alaikum mutanen Najeriya. Assalamu alaikum mutanen duniya gabaki daya. Sunana Saudat, wacce kuka fi sani a fim din Ƙawaye, Bala Kafinta, Gidan Umar. Na kawo muku tallan fulawar cockroach, ma'ana mai jan zakara. Muna yin cake da shi, mu yi fanke, mu yi biredi, duk gasu nan donut, burger, kala-kala. Ku je ku nema naku a kasuwa, kar ku bari a baku labari. Da sunan Allah Ubangiji na mai yau da gobe, mai sama mai ƙasa da daji hada ma gulabe.